sani yafqahu qawli bayan ka yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi barkamu da sadu'a wannan yammaci na talata wanda ya dace da 10 ga watan ramadan a wannan shekara ta 2424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda kuma shine yammaci na 5 kenan na 6 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya jiya idan ba manta ba man tsaya ne a ƙarshen aya to yau hudu ne ga wata yau to hudu ga wata kenan hudu ga wata 11 je ne idan ba manta mun tsaya ne ƙarshen aya ta 143 cikin wannan sura mai albarka suratu ali imran yau kuma zamu tashi aya ta 144 kakan haka akwai maganganu guda uku magana ta farko magana da nace bashin ta tun shekaran jiya dangane da yin al-qunut wato domin yin la'anta ga waɗansu waɗanda suke cutar da musulunci ko da maganganunsu ko da ayyukansu mun karanta hadisi cikin sahih muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka yin irin wannan al-qunut ga waɗansu mutane a da ya rinka kama sunayensu yana la'anta su a cikin sallah domin saboda suna cutar da musulmai suna kokarin cutar da addinin musulunci karshe ubangiji ta'ala ya saukar da aya ta laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun wadda tazanto ita ce ta hana shi ci gaba da irin wannan al-qunut to da haka sai malamai suka yi sabani dangane da mas'alar a yau idan mun samu wani na cutar da addinin musulunci shin ya halatta mu sa shi a cikin al-qunut ko ma cikin kowace irin addu'a mu ambaci sunansa ko bai halatta ba da yawa daga cikin malamai magabata suka ce bai halatta ba ka ambaci sunan mutum da sunansa amma ya halatta a cikin rububi a cikin taro ka ce ya ubangiji ka karya ka la'anci duk masu fada da addinin musulunci ya ubangiji ka karya ka la'anci duk masu cutar da al'ummar musulmai a duk inda suke in ka fada haka a cikin sallah ko a wajen sallah wannan ya halatta amma ka ambaci mutum da sunansa shine ba za ka yi ba tunda manzon Allah na ambaton waɗansu da sunayensu kuma an hana shi ina fata an fahimta to wannan shine yafi dacewa da daidai duk wanda za a la'anci shi da la'anci shi cikin rubi amma ba za a kama sunan mutum ba domin shari'a a hannun ubangiji subhanahu wataala take ta iyewa ka la'anci mutum ka ambaci sunansa a yau ka la'ance shi gobe kuma ya shiryu yana waɗansu ayyukan musulunci sama da naka ina fata an fahimta shi yasa cikin irin waɗanda manzon Allah ya ambaci sunayensu akwai waɗanda sun musulunta daga baya shine hikimar hana shi yin addu'a din game da su ina jin ba sai na tsawaita ba na biyu kuma wannan yana neman ƙarin bayani ne dangane da al-qunut da ake karantawa na witri cewa ka taɓa yin bayani yana nufin ni ka taɓa yin bayani a wani lokaci da ya wuce a baya cewa idan an tashi karanta al-qunut a cikin witri bai dace ba limami ya rinka rera shi wajen karanta addu'o'in yadda da yake rera ayoyin al-qur'ani to ina neman ƙarin bayani game da hakan abin da ya faɗa kina a cikin tambayarsa wato shi al-qunut iri biyu ne akwai al-qunut na nawazil wata musiba ta sauka a ƙasa to irin wannan al-qunut din ana yin shi a dukkan salloli guda biyar kuma lokacin yinsa shine bayan limami ya ɗago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe kafin ya tafi sujada a lokacin zai ɗaga hannu sama yana addu'a a bayyane ko da sallar da aka yi ta ko ta azhar ce ko ta al'asr masu karatun surranci zai rinka yin addu'a ɗin mamuna cewa amin wannan shine al-qunut na nawazil idan wata musiba ta sauka a ƙasa ko wata annoba ta sauka ko ana jin tsoron saukarta an ga alamunta ya halatta a yi irin wannan al-qunut ɗin amma al-qunut wanda ake na wutiri shi kuma ana yinsa ne a raka'a ta ƙarshe ta wutiri kuma lokacin yinsa shine bayan liman ya kammala karatu na sura a raka'ar kafin ya tafi ruku'i lokacin zai ɗaga hannu yayi wannan addu'a ɗin shi al-qunut na nawazil wanda muka gama bayaninsa ɗazu baya da wata siga da aka iyakance cewa ita za ka yi amfani da ita lokacin da ka zo yin al-qunut ɗin za ka karanta addu'an ne gwargwadon bukatar addu'ar wata musiba ce ta taso wata matsala ce ta taso wadda ta dace da wannan zamani ita za ka furta ba iyakance maka kalmomi da za ka yi amfani da su ba amma al-qunut na wutiri wanda ake yi a cikin ramadana
to shi kam kamar yadda na fada akan yi shi tun kafin aje sujada bayan ka kammala karatu kafin ka tafi ruku'i ba ma sujada ba to wannan manzon Allah ya koyar da ɗaya daga cikin jikokinsa kalmar Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk kalmomi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar kenan a wata riwaya akwai dan karin wadansu jumlolin uku ko hudu ko wani makamancin haka amma dai takaitacce ne kware da gaske shine kalmomin da mutum ke amfani da su lokacin da zai karanta wannan alqur'ani kuma tunda addu'a ce mutum ba zai karanta ta ba tsarin da yake karanta alqur'ani tunda alqur'ani manzo Allah yayi umarni a yi taganni da shi yace laysa minna man lam yataganna bil qur'an baya cikin mu wanda duk baya rera qur'ani wato ba a so ka karanta alqur'ani da yaranka da harshenka sai dai ka karanta shi da larabcin sa tunda Allah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun qur'ani ne da aka saukar da shi da harshen larabci to da haka a cikin alqunut ko yau za ka ga abubuwan da mutane suke yi suna da yawa imma dai ya kasance an ƙara kalmomi da yawa har ma mutane sun kasa bambance ina ne daidai inda manzo Allah ya koyar ina ne ƙarin kalmomin da suka shigo ciki ko kuma rera shi irin yadda ake rera karatun alqur'ani ta yadda idan kana daga nesa in ba dan kalmar Allahumma Allahumma da take maimaituwa ba ba bambance tsakanin addu'o'in da karatun alqur'ani wanda wannan kuskure ne ba a rera addu'a qur'ani ne kai ake rerawa ko da hadisi manzon Allah ba a rera shi wajen karatunsa don ba a yin tilawar alqur'ani ne kai ake wa wannan ina fata an fahimta sannan kuma a cikin kalmomin wani lokaci mutum yakan samu kansa cikin kalmomin da basu dace yawa Allah magana da su kamar yadda na fada kar zaka ji mai addu'a na cewa Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha zanban illa ghafarta ma'ana ya ubangiji kar ka bari mu bar wannan wajen sai kai mana gafara ba a yi wa Allah haka cikin addu'a yana daga cikin rashin ladabi ga Allah kace masa ya Allah kar in bar nan sai kai mun gafara kar rana ta fadi sai kai mana gafara sai dai kace ya Allah kai mana gafara ya Allah ka ji kanmu Allah ya zabi lokacin da ya dace da shi dan ayyukansu suna tafiya ne da irada ta sa fa'alul lima yurid ba mai tilasta shi idan kace kar kai mun gafara kafin in bar nan gurin kar kai mun gafara kafin rana ta fadi kar kai mun gafara lalle wato kar ka bari rana ta fadi kai ba kai mun gafara ba kar ka bari in bar nan ba kai mun gafara ba ma'ana mutun yayi abin da ake kira al-i'tida a cikin addu'a waɗannan bayanai da waɗansu makamantansu babban malami Bakar Abu Zaid yayi bayani a cikin su gamsacce game da du'a khatmul Qur'an da kuma al-qunut duk yayi illata tafi akai waɗanda suke masu muhimmanci kware da gaske babban malami ne a kasar Saudiya yana ɗaya daga cikin limamai a haram daga baya kuma wani uzuri ya sa ya bar limanci din dan haka dai wannan shine fi dacewa da sunna lokacin da liman zai karanta wannan addu'o'i ya kasance karanta addu'a ya Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait ko Allahumma hadina fi man hadait ina ganin shi tare da mutane ne ya karanta su yadda ake karatu amma ba rera ba ba rera wa yadda ake rera karatun alqur'ani ba wannan abu na uku shine wannan atamfa da wani bawan Allah ya zo mun da ita wadda atamfa ce ake sayarwa mata a kasuwa amma kuma da bismillah a jikinta domin duk wanda ya ga abinda na bude nan wurin zai iya karanta cewa lalle an rubuta bismillah to ko shakka babu wannan abu ne mai muni kwarai da gaske da haka ya kamata diloli din da suke sayo atamfofi suna sayarwa mutane su rinka tantance wani kamfanoni za su sayo atamfa a wurin su ba kowane design kawai aka yi ba ko an sa sunan Allah ko an rubuta sunan manzon Allah ko wata ayata alqur'ani za a rinka sayarwa ana bai al'ummar musulmi don mulakanta alqur'ani ridda ne fita ne daga cikin addinin musulunci kafirai za su so su yi irin waɗannan atamfofin su rinka ba mu muna sawa don mu taya su mulakanta addinin mu don mu taya su cin mutuncin ayoyin alqur'ani da hadisi na manzon sirra annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan atamfar hukuncin ta idan an same ta sai a tattara ta sai a konata don bai halatta a sawa bai halatta a yayi ai labule da ita ba dan labule da ita ma wulakantarwa ne bai halatta ba ai matashin kai da ita bai halatta ba ai kulo da ita ballantana kuma a ce za a yi tufafi a zauna a kai irin wannan idan an same ta hukuncin ta a cikin addinin musulunci shine a kona dukiyar da akai hasara Allah zai mayar maka da abin da ya fi alkhairi sama da kace ka sa ka wulakanta ayar alqur'ani ka ci moriyar dukiyar ka amma kuma wutar jahannama tana jiran ka Allah ya tsare nace abin da muka tsaya akan sa aya ta 143 yau kuma zamu tashi farkon aya ta 144 mai Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين بنجيتي وما محمد إلا رسول النبي صلى الله عليه وسلم ba kowa bane ba shi face manzo kad khalat min qablihi ar-rusul manzanni sun shude kafin sa ma'ana sifar da take tattare da shi sifa ce ta risala manzo na ubangiji ba ya da wani bangare na sifa ta ilahantaka ba ya da khasa'is daga cikin khasa'is na rububiyya ballantana a ce ba shi iya yiwa ya mutu ballantana a ce ya fi karfin waɗansu ababe da ake kira al'awaridul bashariyya sahaukansa mutum ne shi wanda Allah yake bance shi da risala to tunda mutum ne ababen da ke iya samun mutane na iya samun sa ciwon kai zazzabi mura mashako barci yunwa kishirwa gajiya sannan kuma zai iya yiwa ya mutu kamar yadda manzanni da suka gabace shi ire-iren waɗannan al'amura sun shafe su kuma sun mutu sun shude dan haka a yau idan aka ce Allah ya karɓi rayuwarsa ko idan aka ce ya mutu wannan ba shine farau ba cikin manzanni domin siffar da Allah ya basu siffa ce ta manzanci wahayi iyar da wahayin ga mutane ba wai siffa ce ta dawwama dindindin wanda ba mutuwa ina fatan kun fahimta ka ma'ana dai wannan aya ma yadda martani take dangane da waɗanda suke ganin yaya za a ce annabi ya mutu a lokacin yakin Uhud bayan kura ta rinta be fada yayi fada rikici yayi rikici zuba akan sa an karya masa hakuri kura ta turnike waɗansu ma sun gudu cikin waɗanda ake ganin jarumai ne mafadata cikin mutum 700 waɗanda suka yi ragowa tare da annabi suka kewaye shi mutum 10 ko 12 kaga fada yayi fada kenan rikici yayi rikici shi Abu Sufyan yazo yana cewa afil qaumi muhammad yaya muhammad na cikin ku manzo Allah ce la tujibuhu karku ba shi ansa yace afil qaumi ibn abi quhafa dan gidan abu quhafa yana nan manzo Allah ce la tujibuhu ku banza da shi karku ba shi ansa afil qaumi umar ibn al khattab shin umar dan khattab na nan manzo Allah ce la tujibuhu ku shiru sai abu sufyan yace kutilu law kanu ahya ala ajabu yace da an kashe su da suna da ra'ayi da sun bani ansa daga nan sai ya daga hannu ya ce a'al hubal u'ul hubal sai manzo Allah ce ku bashi ansa yana cewa u'ul hubal daukaka ta tabbata ga hubal gungin su kenan ma'ana yana ganin nasaran nan hubal ne ya kawo musu ita daukaka ta tabbata ga hubal manzo Allah ce ku bashi ansa sai suka ce me za mu ce yace ku ce Allahu a'la wa ajal Allahu a'la wa ajal sai sahabbai suka faɗa Allahu a'la wa ajal sai Abu Sufyan ya sake cewa lana la uzza wala uzza lakum Allahu akbar mu ne muke da uzza ku kan ba ku da uzza a fara'aytum lat wal uzza wa manat thalithata al ukhra manzo Allah ce ku bashi ansa mana suka ce me za mu ce yace ku ce Allahu maulana wala maula lakum Allahu ubangiji shine maula din mu mujibuncin lamarin ku ku ko ba ku da wanda zai jibunci lamarin ku daga nan Abu Sufyan ya faɗi dai irin bakaƙen maganganun da zai rinka faɗa don saboda waɗanda aka kashe cikin musulmi suna da yawa wajen mutum 70 waɗanda suka yi shahada yana ganin wato yaƙi ya tashi sakamakon shine Abu Sufyan da mutanensa sun ci nasara akan manzo sallallahu alaihi wasallam da haka yake cewa wato ainihin al-harbu sijal tilka al-ayyam al-harbu sijal wato yaƙi dama yawmul lana wa yawmul alaina
yau ka ci nasara gobe ka ci nasara akan ka amma tare da haka sai ke cewa satajiduna mukum lam amur biha wa lam tashuuni idan kun bincika cikin gawawakin ku da aka ce za ku ga wadanda aka cancana gawar su aka wulakanta gawar su yace to ba fa ni ne umarni a haka ba duk da kuma abin bai bani haushi ba kaji Abu Sufyan bai sa ai haka ba amma abin ko bai bashi haushi ba manzo sallallahu alaihi wasallam wato aka rinka yada cewa ai ya mutu sakamakon shirudin da aka ji dan haka munafikai suka rinka cewa to tunda ya mutu ai shikenan sai mu nemi uzuri wajen mutanen Makka mun sa hannunmu cikin hannayensu mu gaisa mu nemi uzurin juna mu koma addininmu na gargajiya tunda an riga an kashe shi shikenan menene zamu tsaya mu kwata kan mu lokaci sahabbai masu karfin imani suna cewa to idan ma har ya tabbata an kashe shi me amfanin rayuwar ku bayan kashe shi ku ci gaba da yin gumurzu akan abin da aka kashe shi kuma har aka kashe ku akai insha Allah ya saukar da wannan aya wa ma muhammadun illa rasulun qad qalat min qablihi ar-rusul manzo sallallahu alaihi wa sallam siffa siffa ce ta manzanci kafin sa manzanni sun zo sun shude afa in mata yanzu idan ya mutu aw qutila ko in an kashe shi in qalabtum ala aqabikum sai ku juya baya akan digadiganku ku bar addini wa man yanqalib ala aqibaihi dukkan wanda ya juya baya akan digadigansa ya bar addini falan yadurra Allah shay'a bai cutar da Allah komai ba wa sayajizillahu shakirin da sannu Allah zai yi sakamako ga masu godiya abinda ake nufi da masu godiya as-sabitina fi imanihim wa aqidatihim as-sabitina ala al-mabda wadanda suka tabbatu ta fuskar imani ta fuskar aqida wadanda suka tabbatu akan manufa ba su canja ba kasancewar rayuwar annabi ko shekka babu na ba su kwarin gwiwa idan Allah ya karbi ran annabi wannan baya nuna su juya baya su bar addini za su ci gaba da riko da addini din su ne wa sayyidizallahu shakirin sai Allah ce wa ma kana li nafsin an tamuta babu wata rai da za ta iya mutuwa illa bi iznillahi sai da iznin ubangiji da yardarsa ne da kuma kaddarawarsa ne dukkan wani mai rai yake mutuwa kitaban muajjala lafazin kitaban din nan mazdar ne ai kutiba kitaban muajjala an rubuta hakan rubutu abin iyakan cewa lokaci kowane mutum an kaddara zamanin da zai yi kwanakin da zai a cikin rayuwarsa shekarun da zai yi adadin numfashi da inda zai taka ya je ko ya dawo shine kitaban muajjala wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha dukkan wannan da ya nufaci sakamako na duniya wannan shine manufarsa da riko da addini nu'tihi minha sai mu bashi abin da yake so na duniya din wa man yuridu thawabal akhirati nu'tihi minha wanda ko manufarsa ita ce lahira to shikenan sai mu bashi sakamako na lahira saboda kyakkyawan niyyarsa Allah ya saki maimaita wa sanajizu shakirin da sannu zamu yi sakamako ga waɗanda suke masu godiya wa Allah masu godiya wa Allah sune waɗanda suke masa bauta shi kadai ba tare da sun hada shi da wani ba sune waɗanda suke kadaita manzansa sallallahu alaihi wa sallama da da'a da biyayya cikin abin da ya musu dadi ko cikin abin da bai musu dadi ba sai Allah ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وبنجي تي وكأي من نبي lafazin ka ayyin wato suka ce haka yake harafi da mai zaman kansa ana amfani da shi don nuna adadi mai yawa wa ka ayyin da yawa min nabiyin daga cikin annabawa qatala ya fita filin yaki ya buga yaki tsakaninsu da abokanan adawa ma'huribiyuna katirun tare da shi akwai mabiya masu yawa waɗanda suka yi imani da shi suke tafiya akan tafarkinsa lafazin ribiyu suka ce nisba ne ila rabb wato kamar rabbaniyun ne amma a wata siga din ta daban a wani larabcin na daban ribbiyuna duk da waɗansu sun yi inkari sun ce da nisba ne zuwa ga rabbu da sai ai wa ra'un din fata a ce rabbiyu to amma kuma ya halatta a larabci din a ce ribbiyu din har ribbiyu mutumin da yake na Allah wanda baya cewa baya aikatawa sai abinda Allah ya ce ce abinda Allah ya ce aikata wato mutumin da yake kokarin bin Allah sau da kafa shine ribiyun tare da wannan annaban akwai ribiyun wato ainihin mabiya waɗanda suke na gaske kasirun masu tarin yawa
famma wa hannu lima asabakum fi sabilillah, basu taba yin rauni ba saboda irin abin da ya same su a tafarkin Allah na raunuka, ko a kashe wadansu daga cikin su, ko a ji musu ciwo, ko a ribace wadansu a matsayin fursunonin yaki. Wa ma da'afu, kuma basu taba yin rauni ba, wa tsakanu basu taba mika wuya ga abokin adawa ba. Wallahu yuhibbu sabirin, ubangiji ta'ala yana son masu hakuri da juriya. Wato wannan aya tana lallashin su sahabbai da suka samu kansu a wannan jarraba ta ubangiji a yakin Uhud. An karkashe waɗansu an musu launuka, sai Allah ke tunatar da su. Dama ita ce sunnar annabawa, da yawa cikin annabawan da suka wuce a baya hakan ta faru gare su. Wa ka ayyin min nabiyyin, wato ka ayyin din nan da yawa, waɗansu suka ce asalinsa kafut tashbihi ne da kuma ayyu al-istifhamiyya, wato ayyun al-istifhamiyya, sannan ga ka sai aka haɗe su da juna sai zanto ka ayyun. To ƙarshe sai aka canja tanwinin da ke cikin ayyun, sai ya zanto nunun, sai ya zanto ka ayyin min nabiyin qatala. Da haka a wata kira'ar ka ayyun, a wata kira'a wa ka'in min nabiyin, sannan a wata kira'a ka ayyin min nabiyin qatala, a wata kira'a wa ka ayyin min nabiyin kutila. Da yawa cikin annabawa akwai wanda an kashe shi a wajen yaki. To kaga idan ka ɗauki kira'ar qatala, da yawa cikin annabawa sun fita yaki. Wannan haka ne, fita yaki ashe sunnar annabawa ne. Ba umarni suke a gida su zauna ba, su sababiyansu su fita, a su ma fita ake da su. Idan ka ɗauki kira'ar wa ka ayyin min nabiyin kutila, da yawa cikin annabawa akwai wanda an kashe shi a filin yaki, ashe kashe shi baya zama aibi game da addininsa. Wannan Allah ya so ya girmama ladansa, ne ya kaddara masa kisa ɗin a hannun abokanan adawarsa. Ina fata an fahimta. Wato domin idan mun ɗauki kutila an kashe shi, katala yayi yaki, to duka guda biyun annabin yayi yakin kuma an kashe shi. لأن القراءتين كالروايتين دومين قراءة قدا بيو كالكسن آية سيزنتو كمان رواية قدا بيو سيتا حديثي وانا رواية باتا هانا كي ايكي دا وانا رواية وانا باتا هانا كي ايكي دا وانا دو هكا قراءة قدا بيو وانا تاتي كذا وانا تاتي كذا إذن كبايد دا كوة معنا سيتزنتو معنا تي بيشن كشن كنتا قاتل النبي يافت يكي قتل انكسن سواجن يكي قدا بيو سنفر ya fita yakin yayi, sannan kuma an kashe shi a wajen yakin. Amma idan ka dauki kira'ar qutila an kashe shi, kila bai je yaki ba. Idan ka dauki kira'ar qatala, kila ya fita yaki amma ba a kashe shi a wajen yaki ba. Amma in ka hada kira'a guda biyu kai aiki da su, ya fita yaki kuma an kashe shi a can, wanda shine falalar. Ka kashe a kashe shine falalar, ko ba haka ba? Wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyyun katsirun fama wa hannu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'afu wa mastakanu. Ma'ana dai tunda haka abin yake, sunnar annabawa ne su fita yaki, sunnar annabawa ne a kashe wani adadi na mabiyansu, sauran su yi ragowa. Kuma sunnar waɗanda suka yi ragowa ne waɗanda ba a kashe ba, jajircewa da tsayawa akan manufa. To kuma wanda kuka je yakin Uhud, ya kamata ku da kuka yi ragowa da masu raunukan cikin ku su jajirce su tsaya akan manufa, domin na daɗin fama wa hannu lima asabahum fi sabilillah, babu wani rauni da suka yi, basu ragwance ba, wa ma za uku basu ragwance ba, wa mastakanu basu mika wuya ba. To kuma bai kamata ba a yanzu din ku samu rauni, ku samu ragwanci, ku samu mika wuya ga abokan adawar ku. Ya kamata ku tsaya tsayawa ta tsayuwar da kake. Darasi ne Allah ke baiwa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan shine sunnar Allah ga annabawan baya. Da haka wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu hakuri, waɗanda za su tsaya din ba za su gudu ba. Sai Allah ce mai. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. وبنجي تي وما كان قولهم ما جنسوا بتكسن تيبا إلا أن قالوا فاتي فترسوا ربنا يا وبنجي اغفر لنا ذنوبنا كغفر تامنا ذنوبهم وإسرافنا في أمرنا da ketare iyaka da muke cikin lamurranmu. Wa sabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da dugadugunmu kan tafarki madaidaici. Wansurna alal qawmil kafirin, ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Irin waɗancan mutane abinda suka riga faɗa kenan, idan suka fita yaki suka samu nasara, sun san gaman katar ɗan Ubangiji ne da taimakonsa da agajinsa. Idan suka fita yaki suka samu kishiyar haka,
to sai su yi tunanin kila cikas din daga gare mu ne. Alƙawarin Allah ne zai taimaki mu ne wannan alƙawarin yana nan. To amma kila mu ne siffofin imani ba su cika ba tattare da mu, don haka sai alƙawarin taimako ya yi jinkirin zuwa. Shi ne ma'anar kawai ba abin da suke cewa idan sun ga an kashe waɗansu daga cikinsu, waɗansu an ji musu rauni, sai su ya Ubangiji muna neman gafarka, lallai mun yi laifi ne, shi ya sa ka jarrabe mu da rashin nasara. Ya Ubangiji muna neman yafewarka, ya Ubangiji tabbatar da digadiganmu. Shine illa an qala rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Allah ce fa atahumullahu thawabad dunya, sai Ubangiji ta'ala ya ba su sakamako na duniya. Sakamakon duniya shine nasara akan abokanan adawa, samun ganima a wajen yaki. Tunda Allah ce qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min 'indihi aw bi'aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Ba abinda kuke jira ya same mu ko kafirai, ba abinda kuke jira ya same mu mumun munai din, sai ɗaya daga cikin kyawawan al'amura guda biyu. Kyakkyawa ta farko nasara akan ku, kyakkyawa ta biyu ma'ana Ubangiji ta'ala ya arzuta mu da shahada ku kashe mu. Idan mun mutu kun kashe mu, shahada ce, ba hasara ba ce mu a wajen mu. Idan kuma mun kashe ku, ma'ana za mu samu riba ta ganima, sannan mu samu ribar ɗaukakuwar addini a hannun mu, mu samu ladan da Allah ya tanadi ga wanda suka yi irin wannan aikin. Saboda haka babu hasara a cikin mu. Shi yasa babu tababbe a wajen yaki irin wanda ya je yaki ba da imani ba, irin wanda ya je yaki ba da manufar karbar Allah ta zanto ta ɗaukaka ba. Babu mai cin nasara a wajen yaki sai wanda ya fita yaki ba don ganima ba, ba don cin mutuncin wani ba, sai don kalmar Allah ta yi sama. Tutar addinin musulunci yake so ta ɗaukaka. To wannan babu hasara a cikin lamarinsa. Shi ne fa atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Kila wani ya ce wato gashi Allah ya ce zai ba su thawabad dunya, zai ba su husna thawabil akhirah, kyakkyawan lada na lahira. A baya kuwa ana maganar cewa wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha, wanda duniya yana fata sai a bashi. Wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha, wanda lahira yana fata sai a bashi lahira din. Wannan gaba a cikin wannan aya sai ta nuna cewa kamar mutane masu niyya iri biyu ne, ɗaya duniya yake so, to sai Allah ya bashi duniya din, ɗaya kuma lahira yake so, shi kuma sai a bashi lahira, kadai ba za a bashi duniya ba. To amma a wannan aya sai ce fa atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhir, sai ba su duka guda biyu. Ma'ana shi wanda ya rufaci lahira sai a bashi kyakkyawan sakamako a duniya, kuma kyakkyawan sakamako a lahira. Me wacce aya take nufi? Wacce dai tana nufin mutumin da ya fita yaki dan duniya din tsantsa, wanda bai fita da wata manufa ba sai ta duniya, duniya kawai yake so. To shine Allah ya ce mun yi dusa babu duniya nan ta himinha, koda wannan bayarwar da yace zamu bashi duniyar ba wai kofa ce a bude cewa duk wanda ya fita din duniyar za a bashi ba, don a wani wurin ya riga ya kayyade man kana ridul ajla ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura wa man arada al akhirah wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda ya kasance duniya yana fata, to abin nan da yake so mu bashi na duniya sai mu bashi din, amma abin da muka ga dama ba abin da yake so ba. Kila shi yana son kaza sai mu hana shi kaza, mu bashi abin da ba shi yake so ba. Sannan kuma bayarwar ba ga dukkan wanda ya nufaci duniya za a bada wani dimbin man nuru daga wanda muka ga dama, ta iya ka nufaci duniyar kuma kai hasara, baka samu dimbin ba kuma babu lahira. An gane ku? Don haka nan da yace man kana yuridu thawabad dunya yu'ti minha, ba sharɗi bane cewa duk wanda ya nufaci duniya zai samu, kila ya samu kila kuma ya rasa. Amma wanda ya nufaci lahira babu yanda za a iya rasa. To shi kuma wanda ya nufaci lahira, ko dai a bashi lahira kadai ko kuma a hada masa duka guda biyu, an gane ko? Amma ba za a tabar da shi bai zanto babu duka guda biyu, zai samu ko duka guda biyu ko kuma ya samu ɗaya daga ciki. Shi ne qul hal tarabbasuna bina illa ihda al-husnayn. Al-husna ta farko duniya, nasara a wurin yaki da ganima. Al-husna ta biyu lahira, aljanna jannatul arduha samawati wal ard. To Ubangiji ta'ala na iya hada mutum da kafa, atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Waɗansu malamai ma sai ƙara bayani cewa ai dukkan mutumin da ya nufaci lahira to duniyar ma sai Allah ya bashi. Ta iya cewa ka ce to ai gashi an je wajen yakin an kashe shi, ina da tabbas din zai shiga aljanna tunda Allah ya bada labari cikin alqur'ani. To amma bai ma dawo gida ba, ballantana ka ce ya samu duniya,
a sai ubangiji ya sa masa lisanu sadiqin fil akhirin, a rinka ambatan shi ana yabansa bayan baya, ba ya samu duniya ba. Wani in zai samu a ambaci sunan shi duk mai dugura ta san shi ko ta san shi ko nawa ne ba sai ya kashe ba. Akan shuhura wani ya yarda ya kashe ko nawa ne, wani ma yarda ya hasarar imaninsa akan ya shahara a san shi. To sai ubangiji ta'ala ya rubuta musu lisanu sadiqin fil akhirin, a rinka ambatan su. Yanzu yau da an ce Umar dan Khattab sai ka ji zuciyar kana san shi, Usman dan Affan sai ka ji zuciyar kana kauna shi, Abubakar, Ali bin Abi Talib, duk wannan lisanu sadiqin fil akhirin kenan. Ubangiji ta'ala ya rubuta musu yabo, kuma waɗanda suka zo bayan su suna yi musu addu'a, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Akwai rabon da yake wannan, ma'ana sun samu tun anan duniya kuma za su samu a lahira. Fa atahum Allahu thawabad dunya wa husna thawabil akhira. Allah bai ce thawabad dunya kuma thawabil akhira ba, sai ce wa husna thawabil akhira, dan bambanci dake tsakanin duniya din da lahira. Wal akhiratu khairun laka min al-ula wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ubangiji ta'ala yana son masu ihsani, kamar yadda muka fassara masu ihsani a jiya, masu ihsani tsakaninsu da Allah da masu ihsani tsakaninsu da mutane. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yarudukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. وبنجدت يا أيها الذين آمنوا يا ودن دسك إيماني إن تطيعوا الذين كفروا إذا هركوا كبيه يا ودن دسك كافرتا كوك بيه مستسكين أبن دسك تواكوي كوك أيكتا يردوكم على أعقابكم ذاس ما يردكوا بايا أكن دقا دقنكم فتنقلبوا خاسرين sai ku juya kuna hasararru, ma'ana za su zama sababin yin riddarku da barin addinin. Wannan magana ana fuskantar da ita ne a karan fari zuwa ga su dai sahabban da suka je yakin Uhud, domin lokacin da aka yada jita-jitar cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya mutu, munafikai suna ta cewa tun da ya mutu shikenan, kowa ya bar addininsa, muna kawai mu koma mu je mu yi sulhu tsakaninmu da 'yan uwanmu da muka bata da su, muka yi hijira muka baro gari saboda su, mu je mu sasanta da su. Da'una nadawu aydina ala aydihim, ku kyale mu je mu dora hannayenmu akan nasu mu yi musu baya a shikenan ayi sulhu. To kaga wannan da'awa da munafikai suke yi da'awa ce ta kokarin mayar da mutane baya, da'awa ce ta mutane su yi ridda. Shi yasa sai Allah ya fadakar da mu munan, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina in tuti'u alladhina kafaru, in kun bi waɗanda suka kafirta, yaruddukum ala aqabikum, za su juyar da ku kan daga daganku. Ku dena bi yawa maganganun sun cewa wai ku bar addini shikenan ya riga ya kare. Addinin na Allah ne, addinin na Allah ne. Shi yasa aka gane fiqhun sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasuwa din ta gaske ta ya mutu sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin sahabbai labarin ya dumauta su, ya tayar musu da hankali, ta yaya za a ce Annabi ya mutu. Sayyidina Umar bin Khattab yana cikin waɗanda shi ba su yarda ba cewa Annabi ya mutu. Sayyidina Abubakar lokacin da abin ya faru yana wani gidansa na gona a bayan garin Madina. Ya shigo cikin garin Madina ya ga gari a rikici, ya tambaya me ya faru, aka ce ga abin da ya faru. Amma ga Umar bin Khattab can ya tsare mutane a masallaci, ya zare takobi, ya hana kowa magana, ya ce shi bai yarda ba a ce Annabi ya mutu. Sayyidina Abubakar ya shigo masallaci ya ga mutane halin da suke ciki, sai ya wuce su bai ce musu komai ba, sai ya shiga ɗakin Ummuna Aisha tunda ana aka ziyarci Annabi. Domin lokacin da Annabi baya da lafiya yana rabon kwana a tsakankanin matansa, yawa ɗauke shi a kai shi can ɗakin, gobe a ɗauke shi a kai shi can ɗakin, duk da fa baya da lafiya ɗin. Sun mata ba sa yafe kwanakinsu, sai an yi da gaske. Ba yi da lafiya fa, amma yana sai an kai shi. Shi kuma ya fi son ya zauna a ɗakin Aisha. To don saboda haka da kanshi sai ya riƙa cewa aina ana gadan. Gobe a ina nake, sai a ce ɗakin Hafsa, ya ce jibi fa ɗakin Ummu Salma, gata fa ɗakin waje. Har sai ya ce to daga nan fa, idan an ce ɗakin Aisha, sai su ga ya yi farin ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe dai ya tara su, ya ce ku yi mun afuwa,
ajiyace na ɗakin Aisha. Suka ce mun yafe a kai ka ɗakin Aisha ajiyace ka. Yana ɗakin Aisha, Allah ya karɓi rayuwarsa. Yana daga cikin alfaharin ummuna Aisha, ta ce ina tallafi da annabi. Yana tsakanin ƙirjina da wuyana da muƙamuƙina, Allah ya karɓi rayuwarsa. Aka ce to ina za a kai shi a binne? Ka'ida annabawa ana binne su ne a inda suka mutu. Kaga anan wurin wata falalata ummuna Aisha, za a sake binne annabi kuma a ɗakinta bayan ya rasu a hannunta. To lokacin da sayyidina Abubakar ya shigo, ya ga mutane a masallaci, ya wuce su bai ce masa komai ba, sai ya shiga ɗakin ummuna Aisha. Sai ya tarar da annabi yana lallaɓa da mayafi, an rufe shi da wani mayafi. Da ya buɗe shi, ya kalle shi, ya matsa kusa da shi, ya tabbatar lallai ya cika. Yace mahaifana su zama fansarka ya Rasulullah, babu yanda za a yi Allah ya haɗa maka mutuwa biyu. Mutuwar da ake yi ta farko ka riga ka yi ta, daga wannan kuma ba kai ba wata mutuwa har abada. Sai ya durƙusa ya sumbaci annabi sallallahu alaihi wasallam, yace tifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Yace kamshi kake lokacin rayuwarka, kamshi kake har bayan ka mutu ya Rasulullah. Sannan ya tashi, idanunsa na hawaye, ya rufe annabi sallallahu alaihi wasallam da mayafinsa. Sannan ya fito ya zo ya samu Umar ɗan Khattab na magana. Ya ce Umar yi shiru. Umar ya ce ba zan yi shiru ba. Yi shiru, ya ce ba zan yi shiru ba. Sai sayyidina Abubakar kawai ya hau kan minbar ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Duk mutanen da suke sauraron Umar sai suka yi banza da shi, sai suka juyo wajen sayyidina Abubakar. Da ya gama khutbatul haja da manzon Allah ke buɗe maganganu da ita, sai ce ya ku mutane, man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat wa man kana ya'budu allah fa inna allaha hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake bautawa muhammad, to muhammad dai ya riga ya rasu, Allah ya karbi kayansa. Wanda ko yake bautawa Allah, to Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Sai ya karanto ayar da muka bude tafsiri da ita, wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزى الله الشاكر. صحابي كو سي تميمتاوا سي ميمتا ايات ذلك. عبد الله بن ابي سي والله سي متاني suka zanto kamar bu su san wannan ayar ba sun manta, sai yau ne suka fara jinta daga bakin sayyidina Abu Bakar. Daga nan sai kowa ya sallama, eh Allah ya karbi rayuwar annabi, Allah ya karbi rayuwar annabi. Sai aka shiga sabani na biyu, ina za a binne shi? Tunda yanzu an yarda ya rasu, a ina za a binne shi? Wadansu suka ce a kai shi Bakki, wadansu suka ce a kai shi masallacin sa. Nan ma sayyidina Abubakar ya kawo hadisi, ya ce annabi da kansa tun yana da rai ya ce Allah baya karɓar ran wani annabi face sai an binne shi a daidai inda ya karɓi ransa, ba a cirawa da shi ko ina. To aka binne shi a ɗakin ummuna Aisha. Ma'ana dai ko shakka babu wannan an fahimci fiqihun sayyidina Abubakar cewa rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai shine shugaba. Dukkan abin da shugabanci yake nufi shine shugaba, komandan yaki, halifa, amirul mu'minin, zaka ce masa duk abin da kake so ka bayar na muqami, na daukan nauyi, manzo Allah ya ji ya gani. Limami a idi, limami a kunsa salawati, limami a juma'a sallallahu alaihi wasallam, a kawo hari garin Madina kafin mutane su farka daga barci, su je su ga ina ake kai harin, ko sun ji wani ƙara sun dauka hari aka kawo, sun fita su je su ga me yake faruwa, sai su ga annabi yana kan hanyar dawo. Tun ya je ya ga me yake faruwa, yana cewa lamtura'u, ku kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku. Ya je ya gano me yake wajen. Shugaba da dukkan ma'anar shugabanci ta tattara gare shi sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan baya nuna dawwamar ta tunda Ubangiji ta'ala ya rubuta kasancewarsa dan adam bil adama, bashar min al bashar, ya rubuta kasancewarsa annabi manzo, irin zai shuɗe yadda annabawa suka shuɗe. Tafiyarsa ba ta nufin mutane su bar addini, tafiyarsa ba ta nufin mutane su ja baya, da haka jita-jitar da munafukai suke yaɗawa sai Allah ke kiran mumunai. In fa kuka biye musu, to za su sa ku yarda. In tuti'u alladhina kafaru yurdukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin balillahu mawlakum. Allah shine majibincin lamarinku, ba manzon sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah tsakanin shi da ku isarwa ya isar, kuma kun girmama shi, girma da ya kamata ku yi masa a lokacin rayuwarsa, kuma za ku ci da girmama sunnarsa da biyayya gare shi har bayan rasuwarsa. Amma ilahantaka da siffofi na rububiyya ke ɓantattu ne ga Allah. Balillahu maulakum, Allah ne majibincin lamarinku, wa huwa khairun nasirin, kuma shi ne fiyayyen masu taimako gaba daya. Sai Allah ya ce
فنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. وبنجيتي سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب da sannu zamu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta saboda me bima ashraku billahi saboda abinda suka taranya da Allah na sanya masa kishiya ma lam yunzil bihi sultanan abinda bai saukar da hujja akai ba domin dukkan shirka kan aibata da hujja wa ma wahumun nar makomarsu ita ce wuta wa bi'sa mathwa adh-dhalimin tir da makomar azzalimai idan ta zanto ita ce wuta Allah ki tsare mu ayar sanulki zamu jefa tsoro a cikin ayoyin da suke magana kan yakin Uhud ma'ana wannan ya nuna kenan sai an gama yakin za a jefa tsoron ko an riga an jefa tsoron shi yasa waɗansu malamai suka ce sa anan gurin bata cikin babinta a'a Allah na nufin na riga na jefa tsoro din ne ina fata an fahimta amma kuma ne zai iya tambaya ya ce wani tsoro aka jefa a yakin Uhud ga yanzu ka tsatsazin na ka faɗa cewa kafirai sun kashe wajen mutum 70 cikin mummuna ina jin tsoron a'a to ai ba ƙarshen faifan yakin kenan ba muna ban ayoyin ne yadda suka zo ba mu gama hadide ayoyin gaba ɗaya ba kusan aya 50 ce akan yakin Uhud har yanzu ko mu ƙarasa su ba in mun ji sa'a mun yi rabi zaka gane inda aka jefa tsoron wato an jefa tsoro a farkon yaki daidai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Madina yazo ya kakkafa sahabbai sahu sahu aka fara yin yaki a wannan lokacin ko shakka babu Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan kafirai to amma yaya aka yi abin ya canja har ya kasance kafirai sun samu kwarin gwiwar da suka yi wa mu'minai illa shine ayar da zamu karanta yanzu zata yi bayani Allah ce ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين وبنجي تي ولقد صدقكم الله وعده حقيقه الله يا غسكتا مكو القورن دي مكو سيوا زي باكو نصر اكن كافري اذ تحسونهم باذني يا يند كوكا ركا كشي سو دا اذننسا دا يردسا دا ارادسا دا نفنسا الحث a cikin larabci al-qatl kenan az-zamakshari a cikin tafsiri ce al-qatl az-zari'a kisa mai yawa ba ma wai kadan ba shine al-hath daga hassa ya husu ne babin radda ya ruddu iz tahussunahum yayin da kuka rika kisan su da yawa bi iznihi da izininsa a farkon yakin kenan hatta idza fashiltum har yazo lokacin da kuka yi rauni wa tanaza'tum fil amri ko kai jayayya cikin umarnin da manzon Allah ya yi muku wa asaitum daga karshe kuka saba masa min ba'di ma arakum ma tuhibbun bayan Allah ya nuna muku irin abin da kuke so ku samu na ganima minkum man yuridu ad-dunya cikin ku akwai wanda suke nufin duniya wa minkum man yuridu al-akhirah cikin ku akwai wanda suke nufin lahira thumma sarafakum anhum sannan sai Allah ya kautar da ku daga kan kafirai a karan fara kuna cin galaba a kansu da kuka saba umarnin annabi shikenan sai Allah ya kautar sai rashi ya juye da mujiya sarafakum anhu sai ya kautar da ku daga kansu ya zanto su ne kuma yanzu a kanku walaqad afa anku ba komai ku je Allah ya muku afuwa wallahu dhu fadlin alal mu'minin ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne kan mu'minai wato wannan ayar sai take ba da labarin me ya faru wato lokacin da annabi ya ajiye waɗanda ake kira
adadin sabon da ya dora su kai akan dutsen da ake kira Jabalur Ruma wajen mutum 50 ko nawa makamancin haka karkashin jagorancin Abdullah ibn Jubayr wanda yake ku tsaya kan wannan dutsen mu za mu shiga cikin fama ku tsaya kan wannan dutsen kada ku yadda ku sauko koda kun ga suna mana daukan da shaho kewa dan tsau har sai in nace ku so saboda haka sai annabi ya shiga cikin fayyan fama shi da sauran sahabbai sallallahu alaihi wasallam a karan farikan kamar yadda wannan aya ce bayani musulmai suka fara cin nasara kafin ka ce me har sai ga gawawaki wajen mutum 25 cikin sahun kafare amma mane ba wanda aka kashe ko daya a lokacin to saboda haka sai kafare suka tsorata bisa ga ka'idar sunnul qifi qulubil ladina kafaru ru'uba suka rinka gudu suna barin makaman su wani ya gudu ya jefar da damararsa za ka ga tunda kafare ne masu dukiya wani damararsa ta zinariya ce wani gidan takobin sa ma gaba ɗaya zinari wani azurfa kaga kudi ne masu tarin yawa mutanen can dake kan dutse da annabi yace ku zauna kar ku sauko sai na ce ku sauko da sai ga kafirai suna guduwa suna barin abin nan su dukiyoyin su sai suka rinka cewa al-ghanimatul ghanima ku sauka mu ɗebi ganima ku dauka mu ɗebi ganima Abdullah ibn Jubair yace kar ku sauko manzon Allah yace kar mu sauko sai da izinin sa ba su saurare shi ba sai suke al-ghanimatul ghanima dan suna cewa ai yaki ya riga ya kare gashi an karkashe su suna ta guduwa gara mutum ya je dauki rabon shi kafin ya rasa dan haka sai suka gangaro daga kan wannan dutsen ashe a wannan lokaci Khalid ibn al-Walid yana cikin kafirai bai riga musulunta ba yayi kwantan bona da wata rundunar guda ta daban ta musamman abinda yake jin tsoro nan inda manzon Allah ya zo ya sanya waɗannan sojojin dama nan ne matsalar sa manzon Allah ya kare wajen da wajen mutum 50 da Khalid ya ga sun tafi saukar sun tafi daukan gani ba saura mutum 10 sai ya taho da rundunar yakin sa ya gama da wannan mutum 10 sannan ya shiga kuma ya fuskanci musulmai musulmai ba makami a hannu suna daukan gani ba saboda haka sai wuri ya takuɗe da juna ta yadda ba za ka iya baka iya ganewa waye mumunin wane ne kafir yaki yayi yaki a nan gurin ba musulmai waɗansu ma har suka riga kashe musulmai ba tare da sun san musulmi ba ne saboda wurin ya takuɗe gaba ɗaya yaman baban Huzaifa ibn al-yaman an biyo shi za a sare shi ko za a soke shi da mashi Huzaifa ya gane yana cewa abi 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 babana ne ina basu ji ba cikin sabai wadansu sun kashe shi yace ya gafira Allahu lakum Allah ya ji kanku na san ba duniya ku kai ba to anan wurin ne inda wurin yarin tabe gaba daya yanzu wannan abin da ya faru menene ya haifar da shi ko shakka babu abin da ya haifar da shi sabani wa tanaza'atun fil amri ashe sabani na gadarwa da al'umma rauni shi yasa ake son a kautar da sabani a cikin al'umma gurgurdan iko idan akwai shi a cikin mutane an kasa kausar da shi to a hana shi tasiri gurgurdan iko idan ka saba mu akan fatawa na saba maka akan fatawa ya kasance kai ka gino akan ta ka kai ni in gino akan tawa in yi kar in dauka tunda ka saba mun ka zama abokin adawata kar ka dauka tunda na saba ma na zama abokin adawarka yi kokarin bayyanar da fatawarka a gaban jama'a da dalilan da suke kare ta ni ma in yi kokarin bayyanar da tawa fahimtar da dalilan da suke kare ta mutane kuma a bar musu alƙalanci li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina wanda zai karbi shiriya ya karba da hujja ya zanto ba tsorata shi akai ba ba zagin sa akai ba wanda kuma zai bata ya bata shi ma bisa ga hujja ya zanto ba gajiyawa akai wajen bashi dalili ba shine ya zabi bata to amma dan ka saba mun na saba ba baya daga cikin adalci fa yanzu an ce dole sai ka bina ba baya daga cikin adalci kace dole sai na bina ka Imam Ahmad ke cewa la yanbaghi lil faqihi an yahmila an-nas ala madhhabihi bai dace ba ga faqihi da ya ijtihadi ya gano mas'ala ya gano wani hukunci yace dole sai mutane sun bi abin da ya gano ya kyale su saurari na sauran shi ma su saurari na shi su ji dalilan sauran shi ma a ji dalilan shi wannan shine ayi gogayya ta dalili ayi musayar yawun baki ta hanyar hadisai ingantattu amma ba ayi musayar yawun baki ta hanyar zagi ta hanyar cin mutunci ta hanyar habaici wannan bai dace ba kuma wannan shike gadarwa da al'umma rauni kun ga dai Allah ya ce walaqad sadaqakum Allahu wa'adahu a karan fari Allah ya gaskata muku alƙawarin sa na nasara iztahsunhum bi izni lokacin da kuka rika karkashe su da iznin Allah hatta idza fasiltum hasa da kuka yi rauni me ya haifar da raunin wa tanaza'atun fil amri kuka yi sabani cikin umarnin annabi annabi yayi umarni wadansu suna cewa abi wadansu suna cewa kar abi kaga abu na farko kenan wa asaitum karshe sai kuka saba din kuka saba umarnin annabi to idan ya kasance sabo daya sahabbai a yakin kohi suka yi wa annabi
sabo ɗaya suka yi na umarninsa, sai da mutum 70 aka yi hasararsu suka yi shahada a yaƙin, to yau sabo na muke yawan Allah. Sunnoninsa wanda mun riga mun san sunnoninsa ne, ƙiri da mutum mun sani, ba mu da kowane irin tawili, ba mu da kowane irin bayani da za mu yi, mun san sunnar annabi cewa ba muka saba. Mun tabbatar ya ce kaza muka ƙi, mun tabbatar ya ce ku bar kaza muka ƙi dainawa. Ashe dukkan wata nasara da abokanan adawa za su ci a kanmu, mu ne muka ɗauki mukullan nasarar a hannunmu muka ba su, domin mu ne muka sabawa Allah, muka sabawa annabi, sannan suka ci nasara a kanmu. Amma idan muka tsaya kan tafarkin Allah, kan tafarkin manzon Allah, ba za su ci galaba a kanmu. Alƙawarin Allah na nan, Allah yakan janye ne idan ku kun janye. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shine Allah yace wata naza'atun bil amri wa asaytum min ba'di ma araakum ma tuhibbun. Kuka saba bayan Allah yana muku abin da kuke so. Minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wani sahabi ke cewa wallahi lokacin da muka fita, in an ce cikin mu akwai mai son duniya ba zan yarda ba sai da wannan ayatu suka. Cikin sahabi ma kenan, minkum man yuridu ad-dunya, to ya a cikin mu kuma? Ai mu idan an samu cikin su minkum man yuridu ad-dunya, to min na man yi abu da duniya kenan. Akwai wanda duniyar ma zai kusa bauta ta mutane gaba ɗaya, ba ma wai son duniyar kaɗai ba. Summa sarafakum anhum, kajifa da ku ne akan su, sai Allah ya canja ya dora su akan ku. Liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku, ya lallasa ku, ya muku horan kun saba wa annabi, ya muku horan cikin ku an samu wanda suke da rinjayen san duniya, ya kamata su rage san duniya, sannan nasara ta dawo. Sai Allah ya ce wa laqad afa anku, Allah ya muku afa, ku je an yafe muku wannan, kar da ku sake nan gaba. Wallahu zul fadlin alal mu'minin, ubangiji ma'abucin fulala ne akan mu'mine. Sai aya ta gaba, إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. وبنجي تي إذ تسعدون تنلوك تندا واتو أنشين تسعدون كتشو kowa ya ga dan uwansa a guje, shi ma zai fita a guje, shine tusiduna. Domin al-is'ad shine al-ib'ad, guduwa kenan, ko nesanta kuke kokarin nesanta daga filin yaki. Wala tulhuna ala ahadin, ba kwa waye ma ga wani. War rasul ya da'ukum fi ukhraakum, manzo Allah yana can karshen baya kun baro shi daga shi, sai mutanen da musuci mutum 10 ko 12 ba, yana ta kiran su yaya wane mutane suna guduwa. Fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Ubangiji ya jarrabe ku da damuwa bisa damuwa, damuwa tare da wata damuwa. Waɗansu malamai suka ce alba a nan gurin wajen bigammin ma'anarta ala ghammin, fa asabakum ghamman ala ghammin, sai Allah ya ɗora muku damuwa kan damuwa. Na farko ga damuwar an ji waɗansu daga cikinku rauni an karkashe su, na biyu ga damuwar ana yaɗa jita-jitar annabi ya mutu. Kaga wannan ai damuwa ce kan damuwa, shine fa asabakum ghamman bigammin. Ko kuma fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Allah ya sakanya muku damuwa saboda damuwar da kuka sanya wa annabi, inda yace ku tsaya kar ku sauko daga nan sai kuka sauko. In kun saba wa umarnin sai ba zai ji dadi, ba zai damu. To saboda wannan damuwar da annabi yayi, sai Allah madaukakin sarki kuma ya saukar muku wannan abin dan ku damu sakamakon wannan damuwar. Shine fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, domin kada ku yi bakin ciki bisa ga abin da ya same ku, alama fatakun kai bisa ga abin da ya kubuce muku, wala ma asabakum, sannan kuma kar ku yi bakin ciki kan abin da ya same ku. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji ta'ala khabir ne, wato ainihin mai bada labari ne, bima ta'malun, dangane da abin da kuke aikatawa. Wajen likai la tahzanu, waɗansu malaman suka ce ladin nan wato wasila ce, ai likai tahzanu alama fatakun, wato don ku yi bakin ciki a kan abin da ya kubuce muku na nasara, har suka muku illar da suka yi muku.
amma kuma idan sun ce haka ne to sai mu ce wala ma asabakum to kuma ya za a ce da wannan ladin ko shaka babu ladin nan tana nan a babinta sai dai suka ce idan an ce likai la ta hazanu don kar ku yi bakin ciki to ai ga sun yi bakin ciki dan me za a ce dan kar ku yi bakin ciki an gane ko dan kar ku yi bakin ciki to amma suka ce wannan likai ladin yana da alaka ne da walaqad afa ankum haqiqa Allah ya muku afwa likai la ta hazanu ala ma fata dan kar ku je ku yi ta bakin ciki ga rashin afwa ga ko ba ku samu nasara ba a wajen yaki sannan kuma gashi an ji muku rauni ga Allah bai afwa ba to sai ya afwa to sai afwar ta mantar da su raunukan da aka musu afwar ta mantar da su hasarar da suka yi a wajen yaki ina fata an fahimta ko shakka babu likai ladin nan zata fi yin alaka da wannan walaqad afa ankum wallahu khabirun bima ta'malun ubangiji mai bada labari ne dangane da abin da kuke aikatawa sai ce thumma anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum وَطَائِفَةٌ قَدْ أَهَمَّتْهُمْ أَنفُسُهُمْ يَظُنُّونَ بِاللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ ظَنَّ الْجَاهِلِيَّةِ يَقُولُونَ هَلْ لَنَا مِنَ الْأَمْرِ مِنْ شَيْءٍ قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم وبنجي ثم أنزل عليكم من بعد الغم sannan ubangiji ya saukar muku min ba'dil ghammi bayan damuwar da kuka samu kanku a ciki sai ya saukar muku amanatan aminci wato tsoro ya kau daga cikin zukatanku nu'asan har kuka rinka samun jangadi da barci ɗaya daga cikin sahabbai ke cewa na ɗauki makami na faga takobi na a gabana amma saboda jangadi har take kwacewa a hannuna sai na sake ɗauka ma'ana ka san idan kana cikin jin tsoro ba ka ke barci to amma saboda ubangiji ta'ala ya kwantar da hankalinsu sai ya sa musu wannan nutsuwar da waɗansu ma har gingidi suke ya filin yaki fa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum gingidin da ke lallabe wani sashi daga cikin ku wa ta'ifatan amma waɗansu sashin kuma qad ahammatkum anfusuhum su kan tasu ta ishe su munafikai ke yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya suna yi wa Allah zato ba zato na gaskiya ba zato irin na mutanen jahiliya wato zaton Allah ba zai taimaki annabinsa ba zaton Allah ba zai cikawa annabinsa alƙawarin da ya musu ba kaga wannan mummunan zato ne ga Allah yaquluna suna cewa hallana min al-amr min shay shin muna da ta cewa ne cikin wannan lamari na yaki ma'ana ba mu da ta cewa a cikin lamarin wannan yaki ko a cikin lamarin nasara ko rashin ta qul kace da su innal amra kullahu lillah al-amri gabaɗaya a hannun Allah yake nasara ko rashin ta yukhfuna fi anfusihim su munafikai suna boyewa a cikin zukatansu ma la yubduna lak irin abin da ba sa bayyana maka shi da harshe sai su fada da dadin magana amma a zuci ko mummuna yaquluna suna cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hauna
wallahi inda al'amarin a hannun mu yake da bamu zo nan an kashe mu ba, dan me za mu fito? Wato mabiya Ubay ibn Salul suna cewa to ai da ma an ba da shawara a zauna a Madina, kar a fito, dabarar yake ka zauna a gari, yanzu gashi mun fito fili inda an biyewa shawara mu, ai da ba a fito nan gurin ba. Ga haka wadansu suke da sun ga cewa wani abu ya zo na rashin nasara sai su ta kawo uzururuka haka haka. Sai Ubangiji Ta'ala yake mayar musu da martani, kace kul, kace da su, law kuntum fi buyutikum, ko da kun kasance a gidajenku a zaune, labara zal ladina kutiba alaihimul qatl ila madajihi, wallahi da waɗanda aka rubuta za su mutu yau sai sun fito da kansu sun zo inda nan ne Allah ya kaddara za su faɗi su mutu. Waliyuta lillahi ma fi sudurikum, ubangiji ya kaddara abin da ya faru ne dan ya jarraba abin da ke cikin zukatanku. Walimahsa ma fi qulubikum, ya tace zuciyar, ya tabbatar da imani da ikhlasi a cikin ta, tayi da babu nifaka kamar yadda muka faɗa tamhis ajiya. Walimahsa Allahu allazina amanu wa yamhaqul kafirin, wallahu alimun bi dhati sudur, Allah masani ne dangane da abin da ke cikin zukata. Ma'ana wannan natsuwa da Allah ya saukar musu, sai suka tsaya suka jajirce jaruman cikin su, sai suka dawo, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin su Talha ibn Ubaydullah, irin su Hamza ibn Abdul Muttalib, irin su Abu Dujan al-Ansari, irin su wane ne jaruman su karkatowa, manzo Allah kuma yana cikin su ana buga komai da su. Ya kalli Sa'ad ibn Abi Waqqas ce har be su bi abi anta wa ummi, sai ya murmushi yace duk duniya ba wanda annabi ya taba cewa mahaifa na su zama fansarka sai ni, irin Sa'ad ibn Abi Waqqas murmushi ya kama shi ya rinka harbi gabas da yamma kudu da arewa. Sannan kuma ga su wato Talha ibn Ubaydillah, wanda gwanin harbi ne, da ya ganka da mashi sai ce je ka kaiwa Talha, ma'ana waɗansu mazan sun faɗo su kai naka ba lalle bane in ka harba ka samu, shi in ya harba sai ya samu baya kuri. Haka manzo Allah ya rika kasafin su a wajen yaki, ya sa wannan yayin ya sa wannan yayin, su kuma suna cewa manzo Allah kar ka hau tudu su gan kai, na cewa ba komai, cewa manzo Allah kai kwanto idan ka hau tudu su gan ka za su harbe ka, manzo Allah ku ba ruwan sa sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsayawar da annabi yayi da tsayawar da Sa'ad ibn Abi Waqqas suka yi, su Talha ibn Ubaydillah ita ta biyo sauran jarumai kwarin gwiwa suka tsaya, Mus'ab ibn Umair yana rike da tuta, aka fille wannan hannun ya rike ta da wannan hannun, aka fille sai ya tafi da dungu ne bari ta faɗi. Da haka wani daga cikin sahaba ya ce ina jin da su ake da aka ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadallahu alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila, har yayi shahada a wajen Hamza ibn Abdul Muttalib, shi ma yayi shahada a wajen, wane ne yayi shahada a wajen manyan manyan jarumai, annabi sallallahu alaihi wasallam na tsaye ana ta gobzawa, ana ta gobzawa, tsoron nan dai da Allah ya alƙawari cikin sanarki fi kullubil zakafar ba, sai aka sake jefa shi, sai su Abu Sufyan su ga yaki ya dawo sabo bayan mutanen nan da ban musu illa, saboda haka sai aka tsaya aka ja tunga, waɗannan suka ware waɗannan suka ware, ana kallon juna, annabi ya ce kar wanda ya ja da baya, kuma yana tsaye Abu Sufyan sai suka tsorata sai suka kada raƙuman sai suka yi baya, sai manzo Allah ya tura Ali bin Abi Talib ce je ka bi su kudanni, idan ka gan su akan dawaki raƙuma na bin su, to Madina za su je su karkashe matanmu da iyalanmu, sai mu kama hanyar Madina, idan ka gan su akan raƙuma suna kore dawaki, to doguwar tafiya kenan, Makka za su gudu. Ali bin Abi Talib na leƙowa sai gan su akan raƙuma sun kama hanyar Makka kenan. Allahu Akbar. Bayan sun tafi sai dan ya sake musu wasu, sun ce to wai ko me yasa ku tafi, ku dawo mana, Allah ya sake jefa tsoro dai, wasu dawo din ba kuma yadda ayoyin gaba za su nuna. Nan gurin manzo Allah ya rika sa aka da tattaro mutane ana binne su a yawa, haka aka rika binne su, yana cewa ku binne su, kar wanda za a yi wa wanka, kar wanda aka sa wani kafani, kowanne da yadda yake din nan da jinin sa a jiki, cewa za a tashi su ran tashin kiyama, arrihu rihul musk wa launu launud dam, launi kamar launin jini amma kuma yana ƙanshin turare, haka aka rika binne su. Mus'ab ibn Umair wanda ya fi kowa gata a Makka cikin samarin Makka, amma ga shi za a binne shi ba komai a cikinsa sai wata riga guda ɗaya, idan an rufe kansa sai kafafunsa su bayyana, idan an ja ta rufe kafafunsa sai kan ya bayyana, manzo Allah ce ku ja ku rufe kan kafafun kuma ku sa ciyawa ku rufe shi, haka rijalun sarqu ma ahadullahi kana alayhi, Allah ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an, waɗanda suka gudu cikin ku yayin da jama'o guda biyu suka haɗu, inna mastazallahum shaytan, shaytan ne yaso ya zamar da su bi ba'dhi ma kasabu, saboda wani laifin da suka yi na sabawa annabi, walaqad afa Allahu anhu, ba komai Allah ya yi musu afuwa. Wato wannan ayoyi na nuna matsayin sahabbai a wajen Allah, sai a faɗi laifin
sai kuma a ce an yafe, sai a faɗi laifin sai a ce an yafe. Masu aƙidar shi'a kuma abinda ba sa so kenan, a faɗi laifin sahabi sai a yi shi lusai su dama zaman dagin sahabi ko kushe shi. To amma sai Allah ce wa laqad afa Allahu anhu, Allah ya musu afwa, inna Allaha ghafurun halim, lalle Allah mai gafara ne sannan mai juriya ne. Darasi akan yakin Uhud yana da yawa, ayoyin gaba wanda zamu karanta insha Allah za su karfafa yace mana shi. Sai mu dakata a nan abinda muka faɗa, zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.